An fara caccakar gwamnatin Abba Kabir Yusuf tun bayan da ya ba ɗan gidan Kwankwaso wato muƙamin kwamishina a jihar Kano. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Ta dai aka fara caccakar gwamnatin Abba Kabir Yusuf tun bayan da ya ba wato ɗan gidan wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso muƙamin kwamishina. Wannan dai na biyo bayan caccakar da ake masa, inda ake ganin cewa hakan bai dace ba kuma samsam bai cancanta ba, inda ake ganin cewa wato sai dai 'ya'yan wato manya kawai ake ɗaukar irin wa'innan mukaman, musamman ma a wannan lokaci a basu. Da dai wasu ke ganin cewa ire-iren irin wannan abubuwan da ake gabatarwa ba a taɓa tunanin cewa gwamnatin ta Abba Kabir Yusuf za ta ɗauki irin wannan mataki ba na baiwa junansu mukamai ba. Shi yasa wasu ke ganin cewa abin da Abba Kabir Yusuf ya yi samsam bai dace ba kuma samsam bai kamata ba. Da dai aka dinga yi ma gwamnatin Abba Kabir Yusuf fatan alkhairi, to amma sai dai a wannan karan abin da ya biyo baya shine caccakar da ya fuskanta. Tuni dai ake kallon cewa wannan mukami da aka ba wato ɗan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso abu ne wanda sam bai dace ba, inda wasu ke ganin cewa kamata ya ɗauko wani wanda ba a sani ba, wanda baya jibi da wannan gwamnatin ko kuma ɗan masu hannu da shuni a ɗauki wannan mukami a bashi. To amma tuni suka yi mamakin yadda aka ɗauki wannan mukami aka bashi. Tuni dai wasu ke ganin cewa akwai tarin kuskure akan wannan mukami da aka ɗauka aka bawa wato ɓangaren ɗan wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Tuni dai 'yan jam'iyyar adawa ke ganin cewa dama arna, inda suke magana akan cewa duk yadda kuke ganin wa'innan da yanayin yadda suke ta yadda mulki da nuna cewa su ga wanda suke yi ma wahala, to dalle wannan zance ba haka yake ba, kamar yadda suke magana akan cewa dama sun san cewa za a rina, domin kuwa su kansu kawai suka sani daga su 'ya'yansu, kamar yadda 'yan adawa suke faɗi. Tuni dai aka dinga cece kuce tun bayan da aka ɗauki wannan mukami na kwamishina aka bawa wato ɗan wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Tuni ma dai shi kanshi a ɓangaren jam'iyyar APC aka fara caccakar wato ɓangaren wato shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda ake ganin cewa an ɗauki ɗan shi an bashi mukami wato na kula da wato ƙungiyar nan ta kula da almajirai, wanda ake ganin cewa da Sha'aban Sharaɗa shi ke gabatar da wato wannan shi ke da wannan mukami, inda tuni aka karɓe aka baiwa wato ɗan Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Tuni dai ake ganin cewa akwai kurakurai, musamman ma inda ake duba ga irin salon yadda 'yan siyasan ke tahiya da shi. Wasu na ganin cewa ya kamata a ce an samu sauyi, an samu kuma bambanci, musamman ma a wannan lokaci da ake ganin cewa bai kamata a ce ana samun irin wa'innan matsaloli ba. Sai dai wasu na ganin cewa ire-iren irin wa'innan abubuwan da manyan suke yi suna sama kansu kwalli ne, wanda suke kaudar da kai kawai su ɗauki matakin da suke ganin ya dace. Wasu kuma na ganin cewa akwai tarin kuskure. Abin da ya jira a gani shine, musamman ma a wannan lokacin, shin ko za a samu gyara akan irin yadda 'ya'yan manya suke samun mukamai da sauƙi. Wasu kuma na ganin cewa ya kamata a rika ɗauko wa'inda suka yi wahala a cikin jam'iyya, su ne wa'inda ya kamata a ɗauki irin wa'innan mukamai a basu. Sai dai kuma wasu na ganin cewa lallai hakan ba mai yiwuwa ba ne, inda kusan mafi akasari yawanci sun fi son kansu fiye da wa'inda suke masu wahala, wa'inda suke son su tsakani da Allah.